Sabuwar waƙar da shahararren mawaƙin nan watakan Ado Gwanja wanda ya yi wa shahararren mawaƙin nan watakan Dauda Kahutu Rarara, wanda a yanzu haka tabbas kwai da gaske wannan waƙa da take trending a social media. Mai saurari da fatan za ka biyo mu cikin wannan channel ta mai albarka domin ka ji wannan waƙa daga farkon ta har ƙarshen ta. To mai saurari barkanmu da warhaka, barkanmu da jagoran sake kasancewa da mu a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Arewa 25 TV. To mai saurari da fatan za ka danna mana subscribe kana ka danna mana like da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ne zai baka damar samun cikakkun rahotannin namu da zarar mun ɗora. Wanda yanzu haka tabbas kwai da gaske Ado Gwanja ya yi wa wannan shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya waƙe shi da shi da ɗan kaɗaiɗiyar amaryarsa wato Aisha Humaira, wanda a yanzu haka tabbas kwai da gaske mutane suke cewa ba lallai wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara in ji wannan waƙa ta Ado Gwanja zai karɓe ta, wanda da haka tabbas kwai da gaske mutane sun ce ba sa shiri da wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda a yanzu haka tabbas kwai da gaske ya ce kawai don mutane dai suna da tufar da iya albarkacin bakin su game da wannan, kowa yana faɗan abin da zai iya faɗa, wanda a yanzu haka tabbas kwai da gaske Rarara ya gamsu da wannan waƙa ta wannan mawaƙi wato Ado Gwanja. Tabbas kwai da gaske mutane sun ji kunya game da wanda suke faɗan munanan kalamai game da Ado Gwanja wannan waƙa da ya yi. To mai saurari ka shafa to daga daure ka biyo mu cikin channel ɗin damu domin ka ji wannan waƙa da ka farkon ta da ƙarshen ta. To da fatan za ka danna mana subscribe kana ka danna mana like da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ne zai baka damar samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Wanda a yanzu haka tabbas kwai da gaske wannan waƙa ta wannan mawaƙi watakan Ado Gwanja ita take trending a social media, wanda a yanzu haka tabbas kwai da gaske wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara 'yan social media sun ba shi gudunmawa sosai game da wannan biki da aka yi na bazata, wanda a yanzu haka tabbas kwai da gaske kowa yana fito da Rarara ƙorafinsa game da wannan biki da aka yi, wanda a yanzu haka tabbas kwai da gaske wannan biki da aka yi ba sanarwa kowa yana mika wannan Dauda Kahutu Rarara ƙorafi, wanda a yanzu haka tabbas kwai da gaske Dauda Kahutu Rarara yana ba magoya bayan sa haƙuri da su haƙuri shi ma kansa abin zuwa ya mai kai tsaye. To mai saurari na muka kawo ƙarshen takaitaccen labaran namu a yau, da fatan za ka biyo mu cikin wannan channel ɗin ta mai suna Arewa 25 TV, da fatan za ka mana sub da lakin da alamar ƙararrawa domin cikakken rahotannin namu da zarar mun kawo daga Arewa 25 TV. Mai saurari muna godiya nan muka kawo ƙarshen takaitaccen labaran namu a yau.